Cikar rayuwa a kowace ƙasa, a kowane gari, a kowace jama'a kasuwa. Babu wata ƙasa da babu kasuwa, babu wani gari da babu kasuwa komai ƙanƙantar garin nan ko girmansa. To shi kuma wanda yake shiga harkar kasuwan nan shi ake cewa ɗan kasuwa. Harkokin da ake su ake cewa kasuwanci. Kuma kasuwanci jigo ne na rayuwar kowace irin al'umma a duniya. Ba yanda za a yi wata ƙasa ko wata nahiya ko wani gari ko wata al'umma ko wata jama'a ta rayu babu kasuwanci, ba zai yiwu ba. Domin kasuwanci jigo ne na rayuwa. Amma kuma sai dai ba dukkan mai yin kasuwanci ne yake cin ribar kasuwancin ba ko yake cin amfaninsa. Kamar yadda ba dukkan ɗan kasuwa ba ne yake iya gina kasuwancin da zai zama ya raya masa rayuwarsa. Kamar yadda ake cewa duk wanda ya bauta wa dukiya shekara 20 za ta bauta masa har abada. Amma ba kowane mutum ne yake zama ya bauta wa kasuwancin nan yadda zai ci ribarsa yadda yake so ba. Musamman idan ya zamana mutane sun fi son yayi da ban sha'awa. Da kuma haɗama, harkar da ka sani ka iya ka riƙe ta ka inganta ta, sai mutum ya yi tsalle kuma yana neman ya ɗauko wata saboda kawai ya ga ana samun kuɗi ko ya ji labari. Kamar misali ka ɗauki crypto ko kuma ka ɗauki mining. Harka ce da mutane suke ganin da ta fashe za ka samu kuɗi. Amma kuma akwai ranta haɗarin fa, duk ran da tsautsayi ya same ka sai ka zama kana gama shiga ana gama zubar da kai. Ko baka san wanda zaka kama ya biya ka kuɗinka ba. Ka riga ka tafi gaba ɗaya. Haka kuma za ka ga mutum yana kallo kasuwancinsa yana zaizayewa. Ba zai zauna ya yi tunani shin laifinsa ne, laifin kwastoma ne, laifin kayan ne, laifin kasuwan ne, a'a canjin zamani ne, a'a. Har sai a wayi gari yana ji yana gani kasuwancinsa ya karye, ya koma ma ba zai iya biyan kuɗin hayar shago ba, ba zai iya ci da kansa ba. Da an yi motsi kuma sai ce an masa asiri, an masa magani. Ka ga shi kuma wannan babu lissafi, babu hankali a ciki. Da haka kasuwanci hanya ce muhimmiya ta gina ƙasa, da gina al'umma, da gina rayuwa, da kuma tabbatar da kwanciyar hankali da farin cikin al'umma da ƙasa baki ɗaya. Amma kasuwanci yana buƙatar ilimi, yana buƙatar nutsuwa, yana buƙatar hankali da basira da hangen nesa da kuma tunani mai faɗi wanda zai taimake ka wajen yanda za ka bunƙasa kasuwancinka har ka kai matsayin da kai za ka koma kasuwancin shi ke bauta ma, yake biya maka dukkan bukatunka, kai kuma ka samu lokacin hutu da kwanciyar hankali. Amma za ga wani shi kullum cikin wahalar kasuwancin yake, bai san daɗin kuɗi ba sai mallakarsu kawai. Bai san amfanin kuɗi ba sai cewa yana da su. Bai san kuma darajarsu ba sai dai neman su. To kaga irin wannan sai su gama rayuwa kaf su tara wani dukiya su kuma su tafi a wahala ba tare da sun more mata ba. Ta yiwu sun more kuɗin ta hanyar ɗinki ko zuwa Makka ko umra ko kuma kyauta ko cin abinci ko shiga mota ko hawa jirgin sama ko yawon duniya. Amma me maƙasudin dukiya ba su san shi ba. Me amfanin dukiya? A'a, kawai su bauta wa dukiyar nan da neman ta shi kawai suka sani. Ba su san cewa ita dukiya don al'umma ake yin ta ba. Kai kanka wani ɓangare ne daga cikin al'umma da za ka ci moriyarta, amma babban abin da ake nema ga dukiya shine ta raya ƙasa, ta raya al'umma, ya zamana cewa duniya ta ƙara faɗi, ta ƙara girma, ta ƙara samun wadata saboda kai. Al'umma su wadata, su zama cikin rayuwa mai kyau saboda kai. Su samu sauƙi da kwanciyar hankali ta hanyarka. Wannan shine maƙasudin dukiya da kuma maƙasudin neman ta.